Yawwa wannan shine hanyar da zaka bi domin kai monetization cikin sauki ba tare da ka sha wahala ba a cikin YouTube, kuma ba za a dade ana challenging ɗinka ba. Da farko dai assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku. Hanya na mataki na farko da zaka biyo shine kada ka yi skipping din bidiyon nan, kada ka tsallake komai, zaka fahimce shi normally, ba za kuma kai batan komai ba. To abin da zaka yi na farko shine ka kallo ta nan ƙasa. Idan har ka ga nan zaɓin ya nuna maka jan rubutu kamar haka, to ka danna wajen, ya zama ka danna mana subscribe, akwai kararrawa da ta bayyana a gefe, yawa sai ka danna ta. In ka danna ta sannan sai ka koma can gefe ka danna mana like. Daga yayin da ka danna mana like, to komai ya tafi daidai. A fara da Allah kada ka danna skip, ka tsaya ka nutsu da kyau ka kalla wannan bidiyon, zai amfani ka. Zaka ga yadda za ka yi monetization cikin kwanciyar hankali ba tare da ka sha abin nan challenging sosai ba, kuma sannan ba tare da an samu wani tangarɗa ba. To matakin da za ka bi na farko shine biyo mu. Yanzu abin da za mu yi shine mu duba menene dukkanin matsalan da channel ɗinka ta kunsa. To za mu gwada maka yadda ake samun matsala a cikin channel, sannan kuma za mu gwada maka yadda za ka yi solving din matsalan kafin ka tura, domin ka tura da wani matsala za fa su yi rejecting ɗinka ba, kuma za su ɗaga ma kafa ba. To yanzu mu fara. Na ga mani top din yana dan yi mana abun nan, amma duk da haka dai yana da roshin kadan. To yanzu gashi ya bude, yawa kasa ido da kyau ka gani ga wannan jan abun nan, inda ya dan nuna jandan nan, zaka ga cewa wannan yana nufin cewa copyright ne, copyright din ma take down. Gashi na yi marking din shi. Kun ga an sa mai jan danja ma removed, an riga da an ma yi removing din shi. Babban kofira ne, yana da hadari. To sanan nan kaga an sa mai claim, to inda iya claim din ne da sauki. Ga an rubuta removed copyright claim, an ma cire bidiyon tintini da dadewa. To kamar wannan zaka in dai har da irin shi kai monetization ba ma fa za su taba an san ka ba. To akwai wani matsalan kuma baya ga wannan, ka duba kai ma naka channel din ka gani. Zarar ka gama cire su, sannan sai ka zo ka duba hours ɗinka ka gani, ka tabbatar da menene yake reading a cikin channel ɗinka, domin idan har hours ɗin naka ya jirkita bayan ka cire wannan bidiyon, to ka faɗi fa. Dole sai ka bada wa gari channel ɗinka ta girgiza, ta daidaita, ta dawo yadda ake da bukata, sannan sai ka tura da monetization ɗinka. To amma baya ga wannan ka duba step, ko da a ce baka kai matakin yin subscribe nan ba, monetization ba, ka duba shi step by step, ka gane menene, ka kuma gyara channel ɗinka yadda ya dace. Daga bayan ka gyara channel ɗinka shikenan, duk ran da ka tashi monetization baka da matsala. Ganin sun ce mana suna da bukatar subscribers ne guda 1000, amma mun samu 4650. Nan kuma sun ce suna da bukatar watching time hours ne guda 4000, amma mun samu musu 4660. To mu duba adadin copyright din da muke da shi a waje, ka gani duka non ne yake nuna. Amma domin tabbatarwa yanzu ka zo nan wajen ka danna daidai alaman C din nan, zai nuna maka inda copyright din, in ma kana da copyright, in ma kana da su ko kwara ne, ko wani iri ne kake da shi, to zai nuna maka. To ko yanzu matakin da zaka bi, danna shi. In ka danna yanzu zai nuna mana, yawa to sai ka danna ƙasa, kanan yawa na daidai nan wajen sai ka danna. In ka danna shi zai nuna maka dukkanin adadin copyright din da kake da shi ba tare da kawon tashin hankali ba. Yawa kun gani ko adadin copyright din da muke da shi kwara ɗaya ne, shine dai wannan copyright din kwara ɗaya wanda muke magana akan shi ɗazu. Inda a ce har akwai da yawa ne, to sai mu sa rai da cewa akwai damuwa da yawa a cikin channel din mu, saboda haka za a iya samun koma wata irin matsala, ko kuma in har ba mu solving din wannan matsalan ba. To yanzu abin da zaka bi na mataki na farko shine ka yi deleting din wannan bidiyon kawai kai tsaye, ba tare da ka tsaya wani bata lokaci ba. Saboda me wannan bidiyon ba copyright claim ba ne, copyright take down ne. Akwai remove, amma riga da an yi removing din shi, kamfanin YouTube sun riga da sun yi removing din shi. Saboda haka ka cire shi, mun cire shi, ya nuna cewa ba komai, nothing matching with the search, try again. To shikenan ka gama, inda ka an wuce zancen copyright yanzu. To sai ka koma step 3. kuma step 3 abinda zaka bi shine, abin ba sai ka bi fa hankali ba. Yanzu zamu ƙara duba mu gani domin mu ƙara tabbatarwa. Abin ba sai ka bi fa hankali ba, domin ka fahimce shi da kyau, ba wai a yi shi gudu gaggawa bane. Shine abin, ina
ka tsaya ka fahimce shi da kyau ne saboda ka shiga, don monetization ba abu ne mai sauki ba, ba abu ne na wasa ba. An ce ba mu da copyright ko daya, to mun ji ba mu da copyright ko daya, mu je step 3 domin mu mataki na gaba. To kun gani yanzu zaka zo ka duba dukkanin postocin da yake kan bidiyon ka tabbatar, make sure you are ka tabbatar cewa kai ne ka recreating din shi, ba wai wani ne ba kuma na wani ne ka dauko kasa ba. Kaga kaman wannan na Izzar Sony ba kurti, ba mu da izini akan sa, ba mu da hurumi akan wannan postan dole. Kaman wannan nan kasa kaga Izzar Sony nan kasa, idan kasance cikin channel ɗinka babu wani poster da ya kasance cewa ba kai ne nan ka kirkiri wannan postan ba. In ko ba kai ne ka kirkire shi ba, to in har ka san cewa wani yana amfani da wannan postan ba kai ba, to ka tabbatar ka canja wannan postan, ka canja shi ya kasance ko kai ne ka kirkira ko kuma kai kaɗai ne kake aiki da wannan postan ba tare da wani yana aiki da shi ba. In ka har kai haka, to a step 3 na ma ba ka da matsala ko kaɗan. Sai ka duba duk adadin bidiyon ka, wasu ma an so samu ne ka canja musu suna, kamar misali in akwai bidiyoyin da ka sata da yawa, sai ka kuma sa musu sunan bidiyon, sai ka caccanja sunayen saboda me bidiyon zai iya zuwa ya baka matsala. Ka kaman wannan sultan wai abunan shirin sultan menene ga kuma postan shi ne akai, to zai iya bamu matsala nan gaba, sai mu canja postan ko kuma mu cire posta gaba daya a bidiyon. To zai saboda me kada bamu matsala nan gaba. To kai ma ka tabbatar cewa wasu canji ka dan yi canji haka, ko ka canja sunaye ko ka canja postoci, ba ka da matsala. In har ka riga da ka kammala wannan, to shine mataki na 3. Mataki na 4 kuma da zamu shiga shine ka gama da wannan, kai solving din shi sosai. Saboda yanzu in nace zan yi abin nan, zan caccanja a gaban ku, za mu dauki lokaci sosai, ni kuma bana so abin nan tutorial din nan yayi taking time sosai. Saboda haka mataki na gaba mu je zuwa. Yanzu dai ikon Allah gashi nan dai duka postocin mu ne a nan wajen, duk wanda ka gani mu ne nan mu kirkire shi. Saboda haka yanzu ba mu da wani matsala. Yawa sauraron nan ma na Izzar Sony ba ko TV, kaga mun so mu wanta shi, amma bari mu canja shi ma saboda zai iya kawo mana matsala babba ma ba karami ba. Yawa sai mu zaba, ba ma sai an sa poster ba, ina ma zaba wannan na sa yayi, tunda na riga na cire poster da suke aiki da shi. To shikenan an wuce wajen, yanzu mun solving din wannan matsalan, mun gama da wannan matsalan. Ko kai yanzu in ka riga ka gama da wannan matsalan, ka gama, to shikenan sai aji mataki na gaba shine wannan daidai wannan koren rubutun inda aka rubuta apply now. To yawa nan wajen nan ne zaka taba, da ka taba zai wuce da kai direct zuwa nan wajen. Baka nan matakin farko da ka shiga can kasa akwai rubutu a can kasa, sai ka je ka danna kawai accepted, shikenan zaka nan su rubuta don kamar yadda su rubuta. Sai mataki na 2, to nan zaka danna ka shiga. Idan ka shiga ga abin da zai nuna ma a farko. To da ka shiga abin da za su fara nuno maka na farko anan shine haka, sai kai selecting din zabi na 2. Na farko zaka su rubuta maka, na farko suna nufin cewa idan baka da abin nan Google idan kana da Google AdSense ka zaba na farko, idan kuma baka da shi ka zaba na 2, idan baka san me Google AdSense ba ka zaba na 3, to sai ka zaba na 2. sai su zo maka kamar haka, shine ka zaba na 2. To da ka zaba sai ka danna continue, zai nuna maka haka, sai get started sai ka danna shi. To daga nan zai nuno maka haka, wai abin ko sai ka danna musu yes, sai ka wuce kasa, za ga ya nuno maka haka tare da wasu bayanai haka. To duka waɗannan abu rubutun da suke nan ka goge su domin kan ainihin naka ka sanya. To akwai abin da nake so in faɗa muku, akwai postal code ko area code da ake nunowa. In baka da shi kai sace, in baka san postal code naku ba, ka rubuta a Google postal code, sai ka rubuta tuban garin ku, sai ka rubuta postal nan ko kuma area ku ko angon ku, sai ka rubuta postal code ko area code, za su turo maka kamar haka. To ga sunan dai a jere, kaga wannan shine area code dina. To yanzu da ka dauko area code ɗinka ka haddace shi kai ko kuma ka rubuta, sai ka dawo cikin wajen abin nan Google AdSense kamar haka. In ka shigo, to yanzu mataki na farko ya ka bi nan daidai dan faisan nan yawa nan wajen. To nan zaka danna, in ka danna shi zai nuna maka kamar haka, sai ka zaɓin farko inda aka rubuta individual nan wajen. Yawa to zabi na 2 kaga an rubuta name and address, sai ka rubuta, kaga na farko sunana gashi nan Mariri Boss, sannan na 2 address na farko kenan. Address na farko shine lere shine abun nan local government namu, sannan kuma sai address na 2 sai ka rubuta Makarahuta Mariri. Makarahuta shine anguwana.
Mariri kuma shine cikin gari na rubuta. Sannan sai ka zo nan suburb. To wannan suburb din jawa ka ganin wajen suburb na rubuta Makara Huta, sai ka ƙara rubuta anguwanku, suna anguwanku inda kake zaune kenan, anguwan da kake zaune sai ka rubuta shi. Sannan sai ƙasa city sai na rubuta Lere, local government din muke ita ne abin nan a ƙarƙashin ta muke. Sannan sai nan ƙasa daga local government ɗinka sai ka zo ka sa postal code. Wannan postal code yawa gashi nan a gefe na sa muku postal code da muka ɗauko a can Google, to shine za ka ɗauko ka sanya shi a wajen. Daga nan kuma sai ka wuce ƙasa state sai ka zaɓa Kaduna shine state ɗina. Daga nan sai a wuce na gaba. To na gaba sai numban waya ne, kuma da ka sanya numban waya shikenan. Daga ƙasa za ga rubuta continue ko sai ka danna, da ka danna zai nuno maka kamar haka. In ka ga dama ka rubuta ka danna redirect, in kuma maka da ma ka bar shi kawai. To daga nan za su gama sai su rubuta maka haka, wai wannan abun zai abu da aikata shi zai iya kai daukan su dan kwanaki kaɗan, amma kuma domin wasu matsalolin zai iya kai su nan da sati 2. Za su yi maka abin nan, za su turo ma sako direct kai tsaye idan har komai ya kammala. To shikenan ka gama monetization. Sai za ga saura daga nan sai mataki na uku da wannan ya wuce ka abu ka danna ok, shikenan zai nuno maka kamar haka. To ka gani don ka gama da step 1 step 2 ka zo step 3. to wannan shine step 3. Step 3 shi idan har step 2 yayi ya gama nashi ne, daga san da ya gama nashi da kanshi step 3 zai dauka, ba wai sai ya abin nan ba wai sai ba wai sai ka shiga kaseta ba, ina ba a shiga kaseta, shi da kanshi zai dauka ya ci gaba da yi. In ka gama step 2 sai dai ka huta. To kaga yanzu mun gama step 2 Allah ya sun anshe mu ne a cikin awan da ya kai ma awa, ina ganin zai iya kai awa 15. gashi sun nuna step 2 done. Yanzu step 3 ya rubuta mana in progress, bi ma'ana yana tafiya yanzu. To shikenan shi ma step 3 da ya gama za mu ga sakamakon mu. Shikenan bye, sai an jima. Amma idan inda abin da baka gane ba, ko ka yi mun comment a ƙasa ko kuma ka kira a number waya mai 091 32 99 guda 5 sai ka sanya 2. shikenan number waya na kenan, zaka iya kira na ka mun wani tambaya in har akwai abin da baka gane ba, ko kuma domin neman shawara. To shikenan anan muka kawo karshen shirin, amma ka tabbatar ka yi mana subscribe ka kuma danna ƙararrawar sanarwa, sannan ka yi mana like ko da a ce ba za ka yi wayancan duka ba. Sai an jima.